Chairman. To ga mu fa kallabi ya ne. To kai galiba kana da tsari. ina da tsari. Kana da tsari. Ya kwankwaso aikin bai cika ba ba kwankwaso. Karya ne kawai. Ya kuma na tushe kawai. Za mu taɓa yin fushi da ke ba, muna ƙaunar ki. Allah sarki Kuma magana 2000 da kika yi. Kai, me yasa ba kya son magana 2000 din nan ne Mama, me dan Allah a location din nan tsakanin ki da Allah biki ci abinci mai daɗi ba. Allah ne na ce. Na ci mana. A ƙaro miki. A siyo na dubu.